ba kotun wasa ba ce. Alƙalan kotun koli sun san me suke yi dukkaninsu da tsari, kuma suna zama su nazari su fato wanda aka zalunta hakinsa. Saboda haka in Allah ya yarda mun tafi kotun koli kuma muna sa rai za a yi mana adalci. Jama'a yadda kuka zo wannan guri kuka nuna mana kauna, muna gode muku, muna gode muku. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya bar kauna, kuma muna ƙara gaya muku duk abin da za mu a kanku wallahi za mu yi shi mu kare mutunci. Yanda kuka zo wannan guri lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya, kuma Allah ya dawo da mu sanda za mu zo mu ƙara wani biki wanda za mu tallafa kamar yadda na faɗa in Allah ya yarda. Na zo da salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Domin ya rufe mana taro da addu'a. Addu'a a ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai mana maganin mahassada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا الله ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله.